annabi bai wulakantuwa. Wahidin ar-rahmanu kai na kira, mai rahama ga wanda yake so ka ban fikira. In cilla baitika gun Mahmudu mai kyangira, Allahu kai na roƙa ni ma ka ban da yawa. Allah salatu ka kai ga hasken gani, adadin halittun ka masu gani da marasa gani. Kayo kanin ka baiwa rasulu mai kwarjini, alai sahabban rasulu da ku nake rayuwa. Alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Zan wuce ba sai na gaishe da kai mai gida, uban dukan auliya a gare su ka zama gada. Ya Shehu Ahmad Attijani na zo bida, ka bani lamani in ta zubo yaban da yawa. Barhama sahibul faida gani na karkato, gare ka shehana ni ma gani yau na fito. Da baitukan ma'aiki kowa da ya kambato, ana ka ne shehu kowa kai ka mai garkuwa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Mai uba hadis tayim shi yake yin ado, maula yana taho ni ma bani in yau ado. Ya Sheikh Muhammadu ni kai ne ka buɗan ido, tilas na rausaya dan samun ka in yo rawa. Manzo Muhammadu yau na zo ni in yi maka, baitin yabo na ga kai yanar saman ɗaukaka. Rasuliyar da wannan baitin da zan yi maka, kowa ya ji ya so kama aiki ya yo sha'awa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Allah rahamar talikai, kai ne kake ji da mu Allah yake ji da kai. Mai zai hana in yabo a gare ka in kas da kai, kai ne masoyi gare ni wannan gaban sha'awa. Kuna ina masoya ku fito biyo dandazo, mu kama annabi kar da bar ma a cikin hazo. Al-Mustapha ka karbe mu gare ka mun dambazo, mu nuna so da kaunar mu ka dauke duk damuwa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Kaunar ka shugaba lallai babu dole ciki, duk wanda ke san ka ya zama dan gidan arziki. Kaunar ka shugaba yau ni ita ce na riki, duk wanda ke san ka annabi shi yake karuwa. Karya ake a ce an kare ka ko sau daya, don san ka ko yabo da ake yi ga baki daya. Kaunar ka ribar kafa ce nan cikin duniya, sannan a lahira ba kai ba shiga limuwa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Ya zulwara karimi Mahmudu Zulwajahi, kaunar ka ci take yi kullum kamar garwahi. Gare ka so nake yi ni ma na zama diyi, kar na tsaya a garin kallo a bani ruwa. Dukkan yaban da zan yau a gare ka al'arabi, ba za a san ka ba sai dai masu kauna mu bi. Mu kama Mustapha al-Muktaru mai kyanzibi, mai sansanan da can bashi ba wulakantuwa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Wanda Zulkamalwa ka ji rabbuna ya kira, ya ganshi dan isa sai kai ya aba Zahara. Mai zai hana min ije ni gidan ka neman bara, ya mu fita huna zo ni gare ka ban da yawa. Ku zo mu kama san annabi zuciya har sarari, kwatankwacin yadda ke mana zulwara ɗahiri. Mu dinga yin salati a gare shi ba jinkiri, domin mu kauce wa haɗari da shiga limuwa. Kamar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Judu so da kaunar ka zuci bai aunuwa, sai dai gani na da kai Mahmudu bai da yawa. Yarje mu dinga kallon ka a duk sakan ko awa, Rasula amsa roƙo na ido ya zam haskuwa. Nurul aini idanuna da kai suke yin gani,
rashin kada cuta ce wacce ba magani. Mai ginkani da shi mun raba hanya tuntuni, da ni da shi abadan gaba da ba tsayuwa. Rahmar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Asami ya Mahamudu Almadani, idan ana yaban kyan halin ya mun zani. Duk sai na ji ni na rikide na shige yanayi, na jazzaba da shauki daɗi ya sa na yi rawa. Cikin fage na san annabi ban gani ba ni ji, ka ba mu juriya annabi kar a ce mun gaji. Muna yaban kani da masoya muna rangaji, kamar na rausa ihu sai dai hakan bai yiwa. Rahmar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Dan ana yaban annabi rai kamar ya faso, da so da zuciya ke maka wanda ya zarta so. Akan ka shugaba komai ranmu zai dandaso, ba za na bar ka ba ko da za na bar rayuwa. Koyo yaban ka daɗi ya zarta masu kari, uban guri na doka kirari na mai shi'iri. Gunda hazulwara dangi ku bugan tambari, na gaida wanda a dan shi ne muke rayuwa. Rahmar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. La'anan fasihi mai kyalkyalin dasashi, na zo gare ka annabi kuna kayo murmushi. Ya haska zuciya da jiki na ta jalli da shi, sannan rasuli kai mun sitira marar aunuwa. Annabi zuciya kai kullum take san gani, kira ni raudar ka ya Mahamudu in je ni, da ni da yan uwa wanda suke budar su gani. Kira mu zilkaram duk tayin mu dinga zuwa. Rahmar alamin kowa ya kama san annabi bai wulakantuwa. Mutanen gurin ne ni zan tsaya yan uwa, ku mini abuwa next time ina nan zuwa. A fatilan gane suna a garin yan uwa, hadimin Sheikh Muhammad mai nuri da kawa, mai nuri da kawa, mai nuri da kawa.